wannan wata addu'a ce wacce ake karantawa wajen samun budi da fatahi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Addu'a ce wacce ta hada sunayen Allah subhanahu wata'ala Al-Fattahu da kuma Al-Alimu, yanda ake yi wajen yin wannan aiki a nan shine insha Allah ta'ala za mu yi muku bayanin sa yanzu, saboda aikin yana da matuƙar ƙarfi da gaske sosai sosai, kuma kafa 33 ake yi bayan sallar asuba. Kunga mata suna yin sirrin, maza suna yi, kowa yana iya yin wannan sirrin cikin yardar Allah. Kuma za a ga waɗannan suna da Allah subhanahu wa ta'ala da aka kira da kuma salatin annabin da aka yi, za a ga Allah tabaraka wa ta'ala ya yi fatahi, ko da babu sana'a kan insha Allah za a ga ƙofofin alkhairi sun buɗe. Kuma idan da sana'ar babu ciniki, musamman irin yanayi ko na lokutan da muke a yanzu nan, in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda, Allah zai kawo ciniki mai amfani, mai albarka da riba mai tarin yawa cikin yardar Allah. Domin wannan sunan na Al-Fattahu shi kadai ma budin ne, bare kuma Al-Alim masani. To Allah ya riga ya san halin da kai da kake karantawa take, in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda. Ana kudure niyyar abinda ake so a yi aikin ne a kansa, in Allah ya yarda. Kuma bayan an kammala gwargwadon iko abinda Allah ya hore, ana iya yin sadaka. Dan abu mai zafi ne gwargwadon iko, a rinka yin sadaka, saboda sadaka tana da matukar muhimmanci wajen kowanne irin aiki. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sadaka maganin musifa ce. Wani gurin kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku rinka warkar da marasa lafiyanku da mai yin sadaka. Saboda haka insha Allah ta'ala idan ana yin wannan aikin, ana yin sadaka, za a ga tasiri. Rufin asiri dai, in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda, an same shi bidaya sabil anam. A'udhu billahi samir alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin yardar Allah, kamar yadda muka saba kawo muku fa'idoji na Al-Qur'ani da sirrai na 'ya'yan itatuwa da sauransu a wannan makaranta tamu mai tarin albarka, yau ma za mu dora akan wannan bayani in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda. Kamar yadda muka fara bayanin tun a baya, bayan sallar asuba, ma'ana idan an kidar da sallar asuba, an gama addu'o'i, ma'ana liman bayan ya yi addu'a an shafa, to sai kai ka ɗauki carbinka sai ka karanta ga addu'ar kamar haka. Za mu karanta ta. Rabbana thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa fattahul alim. To kaga ya fattahu, ma'ana thumma yaftahu, kaga fattahu ya Al-Fattahu ya zo anan. Yawwa bainana bil haqqi wa huwa fattahu, sai aka ƙara maimaitawa sai al-alim din, ma'ana wa huwa fattahul alim. To kaga ya fattahun sau biyu ma aka faɗe shi. So za ka karanta haka sau 33, in Allah ya yarda. Sannan sai ka karanta salatin annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sai ka karanta 313, ka gama in Allah ya yarda. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Hada wa salam.